turanci. Na ɗaya shine don ta ƙara samar da haɗin kai kuma ta ƙara haɗa kan al'ummar arewa da kuma bukatunsu da muradai da ci gabansu a cikin tsarin Najeriya kuma na Najeriya gaba daya. Haka ma a yi ƙwari a tabbatar da mu'amala mai kyau da ci gaba ɗorewa da bukatocin da muradun jama'ar wannan ke arewa da kuma Najeriya baki daya, so that za a samu ci gaban da ake bukata mai ɗorewa a arewa a Najeriya gaba daya. Already ana kan mitin an kwamitoci za su ba da shawari wanda a kan mai ya kawo ma na hukutu ba mai ma ya kawo wannan a rashin tsaro, ya fara, ina ya fara, ya zai a shawo kan shi. Wadda yadda Allah muna za mu ba da shawari nan musamman za hukumomin da su kamata domin su yi abin da ya kamata su lokacin da ya kamata. Musamman dole a sawo sarakuna cikin harkokin tsaro, a nemi shawarinsu, a ba su ayyuka don sanin mu shiga da ita na jama'a kowane unguwa a kowane gari, don can dama su ne kuma tubalin sanin mai faruwa a kowane lungur sako a cikin kasa. Shi yasa aka samu tsaro mai inganci a inda aka fito. Kuma da yadda Allah yanzu ma za a samu Allah da insha Allah ana duk abin da za a duba bai ina ne muke shi yanzu arewa, menene muke shi wanda aka bari. In ka duba da ai arewa mun sana'a mu ta noma tasa muna da matsayi na musamman a duniya gaba daya. A lokacin da aka zo aka Allah ka don labari na man fetur sai muka rafa shi muka kawo jiran kuɗi kuma aje a sayar a kawa. Dole a kuma gaskiya muna da ma'adinai ƙasa masu ɗimbin a arewacin Najeriya kuma a Najeriya. Insha Allah zai ƙwai a tono su don farda tattalin Najeriya, kuma za a kuma karfa noma kamar ta gota ta ɗauki matakai na musamman daban-daban cewa kowane noma an dawo da shi da matsayin da ya kamata, abu da ya kamata a noma maimakon a shigo da abinci sai ma nan kuma Allah sai dai masu yadda Allah ya shi ne fatan mu. Kullum fatan mu shi ne a samu haɗin kai tsakanin al'umma arewa da Najeriya gaba ɗaya, masu harshe daban-daban, addinai daban-daban, ko bai zai zama, amma wannan sai zama sanadin shi ne ma'amanci a ƙara yi abubuwan da ka ƙarfa da mantakewa da mutuntawa da ke tsakaninmu. Kuma da yadda Allah za a samu haka, kuma shi ne wannan manufa ta alheri Allah ta bada da ita.